Ani ina gaya muku kowane saka idan ya wuce kawai tunanin ya za a yi wajen kika ce ai ban gane wani saurayi ke magana wancan yaran ai kada na yin get the bank with the big cut the dust. Ina nufin yanzu da jira idan mu jika ba ba jika ba ta. Ai ba mun zauna ba. Kana ji wallahi na zo ne da yake na sa wannan daga bani wata da ka shanka mata. Kana ji na? Aboki na. Na daɗe ne ka gani ba na nan sai yanzu ne dawowa da ya kama na kuma haka ni ko mata sun ƙari ba zan soyayya da irin kima mai kama da kima ko kana so ko ba ka so su ba dole ne Allah ubangiji ya yi soyayya da Allah ubangiji ya tsare ni da ke Allah ya tsare ni da ke kin gama tafiya ta ni ba zan yi da Allah ya raba mu da mace amana mai ubangiji Allah ya manya mata